alamace daga cikin alamomin tashin kiyama. Manzo Allah ya bayyana ce la taqumu sa'atu hatta yakthura al-harj. Kiyama ba za ta tsaya ba sai al-harj ya yawaita. Sai sahabbai suka ce wa mal harj ya Rasulullah? Menene al-harj ya manzo Allah? Sai manzo Allah yake cewa al-qatlul qatl. Kisa, kisa. Wato farar yawan kisa. Alamace ta cikin alamomin tashin kiyama. Da suka duba yakin duniya da aka yi a shekarar 1921 da shekarar da yakin duniya da aka yi na biyu a shekarar 1945 adadin mutane na aka ce a duniya sama da miliyan 18 sama da miliyan 20 da suka duba kawai a ce mutanen da suka mutu a farkon wannan shekara ta 2000 da aka shiga 2000 zuwa yau 2007 mutanen da suka mutu tsakanin Iraki da Afghanistan da yankin Jammu da Kashmir da kasar India da dukkan wadansu wurare da ake fada a nan kasashen Afirka irin su Congo Brazzaville, Congo Kinshasa, irin su Rwanda, Burundi da sauran wurare na duniya mutane kawai da suka mutu kai mutanen da suka mutu a Najeriya kawai daga farkon wannan to sauran asalin zuwa yau cikin yan watannin nan ba dalili na fashi da makami ba dalili na hadarin motoci ba dalili na menene mutum zai iya lissafa su ba wanda zai baka cikakken statistics na abin da aka rasa na mutane to kaga wannan duk alamace ta tashin kiyama alama ta 15 ta karuwar zaman zamani zai kusanta me yake nufi da zamani zai kusanta manzo Allah ya faɗa cikin hadisin Abu Huraira la taqumu sa'atu hatta yataqaraba zaman kiyama ba za ta tsaya ba sai zamani ya kusanci juna fatakunu sanatu kashahr shekara ta zama kamar wata daya wai kuna sharukan juma'a wata daya zama kamar mako daya wata kuna juma'a ta kal yau sati daya zama kamar yini daya wai kuna yau ka sa'a yini daya zama kamar awa daya wata kuna sa'atu ka hadiraka safa wa safa as-safa awa daya ya zanto kamar dan lokacin da zaka cinnawa wani ganye na bishiya ya kone to ba da misali ce wajen fassara wannan me ake nufi da zamani zai kusanta shin awa 12 da muke da ita a yini ko 24 hours da muke da shi tsakanin dare da yini ne yanzu na da yafi tsawo shi manzo Allah ke nufi wadansu malamai suka ce haka ake nufi in kiyama ta zo za a ga haka za a ga awannin da ake da su na da sun fi tsawo sama da na yanzu lokaci zai rika gudu waɗansu malamai kuma suka ce a abinda ake nufi samar da hanyoyin sadarwa wanda suke takaice wa mutane rayuwa da iyayenmu idan za su tafi aikin hajji da kakanninmu lokacin babu jirgin sama a ƙasa suke tafiya sai a shekara a hanya a shekara biyu a hanya yanzu ko da ka tashi daga Abuja ka sauka a Jidda cikin awa hudu ko abin da kai awa hudu ba wannan sun jira ka kaga zamani ya kusanta a da za ka aika wasiƙa ta hanyar gidan waya ta yi wata ba ta je ba tsakanin Fatakwal zuwa Kano ko ta yi sati biyu ba ta je kwana uku amma a yanzu nan ka isa ta sako ta hanyar email address na mutum a ruwan intanet ɗin da nan mutum ya karɓi sakon a ƙarshen duniya daga gabas kai kana ƙarshen duniya daga yamma ya ba ka ansa shi yana daga can kai kana daga can duk kuna communication da juna ga waya ga sauran hanyoyin isar da sako na zamani to su ake nufi takaituwar lokaci haka waɗansu malamai suka fassara hadisin waɗansu malamai suka ce a albarkar lokaci ce za a ce aikin da kake iya yi da cikin awa ɗaya a yanzu ga ka awa uku ba ka yi shi duk wanda ya rayu cikin ku a shekarar 1971 zuwa har 85 kuma yanzu kwatanta daga shekarar 1990 zuwa yau 2007 sai ga bambanci kamar an samu bambancin awanni waɗancan lokutan sai ka yi abubuwa masu yawa a yini amma a yanzu ba ka iya yanzu ka waye gari da abu uku shi kake son ka tabbatar amma sai ka je office ɗinka sai ka tattar ababai guda biyar wanda baka waye gari da su kuma kowanne wajibi ne yana buƙatar ka yi shi a yau lokaci ya yi wa kowa karanci to wannan shi ake nufi in wannan ta faru alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama alama ta 16 ya yan uwa musulmi bayyana shirka a cikin al'ummar musulunci ga mutum musulmi kuma yana shirka wannan manzo Allah sai kiyama ba za ta tsaya ba har sai an samu waɗansu kabilu cikin al'umma ta sun haɗu da mushrikai suna yin shirka yadda suke yi kila wani zai mamaki sai ga a yau a neman duniya ba irin shirka da mutane ba sa yi yanke yanke da kaza kaza yanzu kusan lokacin da ake son lokacin zaɓe
garuruka da dama daga cikin garurukan mu wanda ka haifi jariri an neme shi an rasa, wanda ya fi kai ka zo za shi kano za shi Kaduna da Kaduna za shi Maiduguri ko za shi Sokoto an neme shi an rasa. Filin jigiya da sanarwa kullum ana cikiyar maza ko mata da aka nema a kansa, kuma galibi aljanu suke yin umarni cewa bukatar ka za ta biya amma in ka bada jinin ɗan adam ko ka bada wani ɓangare na ɗan adam mace ko namiji mai shekaru kaza ko a iyakance shekaru ko kana iyakance. Akwai jihar da waɗannan takara kafin ya ci gwamna sai da ya binne jakai 17 daga kowace kusurwa jakai da tsakiyar jihar da wannan kusurwa wannan angul ɗin wancan angul ɗin a katin rami jaki dare a binne shi, kaga umarnin aljanu da sauran abubuwa. Akwai waɗanda suka samu kunkuruwa ka cire masa alwala, alwala ya yi mai da ita waɗannan kaga sun kai wallahi duk masu tsafi suke ba da irin ayi kaza ayi kaza ayi kaza ayi kaza kaga shirka ce birara. Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Allah baya gafartawa ayi shirka da shi amma yana gafarta abinda bai kai shirka ba ga wanda yake. To yanzu akan biyan bukatar mutane ba abinda ba sa yi, mutum zai iya daukan malamai ya ce su tafi aikin haji je kowa yi dawafi 50 sannan kuma nan take ya kirawo bokaye su kun zo su kuma suna yi, sannan kuma yake samu arna a wani garin zai ya roki Allah ya roki kowa da kowa kawai zai roki Allah ya roki Allah shi ne bukatar tafiya. To dan su malama idan wani ya ba su kujera aikin haji ko umara sai ta sai ya burge su ko ba sani ba, kuma yadda ya ba su kujera aikin haji ko umara to kuma haka kuma yaje ya samu wani boka kuma ya ba shi rubin bakin sa ko kaza mai wake wake ko wani kaga ya roki duk rubin mallaka kuka yi tunda shi a wajen sa ana yin rubin wani wanda ba Allah ba kan ya biya wata bukatar da ba mai iya biyar da sai Allah. Alama ta 17 daga cikin alamomin tashin kiyama akwai abin da ke kira zuhurul fushi wa qati'atir rahim wa su'ul jiwa, bayyanar alfasha da yanke zumunci da mummunan zama tsakanin makwabci da makwabci. Kaga kowa baya wa ɗan uwansa fatan alheri, kaga wa da kani babu zumunci, kaga wani yana zaune a gari kaza tsakanin shi da iyayensa da suke gari kaza fitula da dari ko ta fere yini daya amma sai mutum yayi shekara bai je gare da mahaifinsa ko mahaifiyarsa. Kaga wani yana cikin wadata yan uwansa suna cikin hali na talauci da halin kakanika yi, kaga mutum na cikin wadata makwabcinsa na cikin matsanancin hali amma ba abin da ya dame shi. Idan wannan ta faru a tsakanin jama'a ita ba alama ce cikin alamomin tashin kiyama. Manzo Allah ya bayyana cikin hadisi sahihi wanda Imam Ahmad ya ruwaito yace la taqumu sa'a hatta yadhhar al-fuhush, kiyama ba za ta tsaya ba har sai alfasha ta bayyana, wa qati'atur rahim da yanke zumunci, wa su'ul jiwar da mummunan zama tsakanin makwabci da makwabci, kowa na yi wa dan uwansa mummunan fata, kowa na yi wa dan uwansa hasada baya san wani abin alheri ya san dan uwansa. Kun ga wadannan ababai dukkanin su alamomi ne na tashin kiyama. Alama ta 18 tashabbukul mashyaqa, samartakar tsofaffi, ita ce kalmar da na yi ta kokarin fassara kalmar da ita da Hausa kila na fassara daidai abinda ake nufi tsoho ya rinka halin yara ko tsohuwa ta rinka hali na ƴan mata irin da 20 ɗin nan, ita tana da shekara 50 amma tana halayya ta yi shekara 17 bata gane ta girma ba bata gane ta manyanta ba. To wannan alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. To menene alamomin hakan a fili? Rina gashi, manzo Allah ya bayyana rina gashi a matsayin alama, tsoho mai kurkura ka ga ya je inda ake gyaran gashi ana rina gashin sa dan kana gane. Ita ma ta so ba ta manyanta amma ta ji tana gyaran gashi tana rina gashi kar kurkura ta bayyana dan kana gane. To duk wannan alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. Tsoho wanda ya manyanta kaga yana neman yara ƙanana ya kawance da su, kawai tunda yana da kuɗi yana da kaza yana neman sa'annin ƴaƴansa sa'annin jikokinsa ga mutum ɗan shekararsa tun yana neman budurwa ɗan shekara 17 ba wai da aure ba da fasikanci. To ko da aure ɗan shekara 60-65 ina shi ina ɗan shekara 17 ai ya kamata kuma ya bar wa na baya ya nemo da su
kwatare su rufu asirin juna tare, amma kar ya nemi wanda shi lokacin da ita ta fara zama mace shi kuma lokacin ya kare karan babu da gowar kwamai ta tare shi, to sai ce yaya kuma. Wanda Allah ya bayyana cikin hadisi sahihi ya ce ya kunu kawun fi akhir zaman ya bi buna bi sawadi ka fawasir al-hamam la yarihuna ra'ihat al-janna, za a samu ta wata sa mutane a karshen zamani za su rinka rina gashinsu kaga kamar kundin hasbiya. Hasbiya wata rutsuwa ce wadda ko duk ina tana da wani launi amma da dai inda kundin ta yake baki kiri yake, to su ma ko ina in abin da ne amma nan gemun su za su kokari su rina shi kar a gane furfurarsu a ce ya tsufa. Shi ko bai san ba cewa ita furfura akwai lokacin da take zama tsufa akwai lokacin da take zama baiwa, to amma dai ko da ta tsufance rina ta din baya da amfani ka tsaya a yadda kake yafi mutunci a ganka kowa ya danka ya ga babban mutum kamar mai tsarare ko baka wasanni na yara, amma ga kaya manyanta kana wasanni na yara wannan bai dace ba. Alama ta 19 wato ta kusa da ƙarshe ke na cikin ƙananan alamomi, kasratu zalazil yawan girgizar ƙasa, ka ji girgizar ƙasa a Iran an yi hasara wajen mutum kaza, mutumin da yake ba mutumin kirki ba, mai mutunci a mizanin shari'a shi ne mutumin da yake mutumin kirki, tunda Allah ce inna akrama kufiya san kariya yake, a zo kuma jama'a su yi tafi a yi sowa mutum ya fita kariya, wani kanta mafi hasadi wanda ya fita gaskiya kuma a kare ta shi a ce kariya ke, makaryaci a gaskata shi wanda yake bai gaskiya kuma a kare ta shi, wai wuta manufi alfa'in bai wa kura ajiyar nama shi ne ga mutum mahadinci an san barawo ne a ajiye shi inda dukiyar jama'a ce, wai kawo nufi alami amintacce kuma a hana shi a ce karku ba shi, wayar da kofi har ruwai bidon a lokacin nan har ruwai bidon zai rinka magana a cikin jama'a, sai su habbai suka ce wa mar ruwai bidon tu ya rasulullah wane ruwai bidon, sai manzo ce asafihu ya takallamu li amr al wani kaskantacce ko lakantacce ya rinka magana a matsayin sauran mutane, to wannan alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. Ya yan uwa na faɗa muku kananan alamomi za su yi tabbacin ba, amma a ciki na kalle su gaba daya na zabo waɗannan na ambata guda 20 wanda a cikin su na tabbatar in su duka ba su faru ba to mafiya yawan su sun faru suna faruwa a cikin rayuwar mu. Abin Isra'a da kullu shine yayin uwa faruwar abu a matsayin alama ta tashin kiyama baya nuna zargi ga abin ko kushe, sai an kalli waɗansu dalilan da suka kushe abin ko suka yabe shi. Yanzu misali ai ko annabi alama ce da cikin alamun tashin kiyama, yanzu wannan abin zai ne ko abin yabo ne, abin yabo ne gode baitul maqdis alama ce da cikin alamun tashin kiyama, yanzu wannan abin yabo ne ko abin zargi ne, abin yabo ne abin so ne amma bayyana jahilci ba abin zargi ne, bayyana zina da bayyana fa'ici da riba duk wannan abin zargi ne, a sai ba ma kallon abu dan ya zama alamar tashin kiyama ya zama kawai ya zama abin zargi ko abin yabo, sai in mun kalle shi ta wata mahangar da za ta nuna zargi ga abin ko kuma ta nuna yabo a kansa, to daga karshe sai in ambata mana manya daga cikin alamomin tashin kiyama. Sunan gurin kamar da na faɗa ta kai ta tone guda hudu kawai zan bayyana mana a matsayin misali. Alama ta farko bayyanar mahadi, a nan ya kamata mu bambance wane ne mahadi wanda bayyana su take a matsayin alamar tashin kiyama. Idan mutum ya kalli hadisai da dama waɗansu cikin Bukhari waɗansu cikin Muslim da waɗansu cikin Mustadrak na Imam al-Hakim an-Naisaburi da sauran littafan sunna, manzon Allah ya bayyana mahadi ta hanyar suna ta hanyar sifa da kuma ta hanyar aikin da zai yi idan ya zo. Sunansa daidai da sunan manzon Allah, sunan mahaifinsa kuma daidai da sunan mahaifin manzon Allah, yadda manzon Allah yake Muhammad ibn Abdullah haka shi ma mahadi da zai zo sunansa Muhammad ibn Abdullah,
sannan kuma manzo Allah ya bayyana cewa shi mahadidin nan yana daga cikin zurriyar gidansa, yana dangantuwa zuwa ga Hassan ibn Ali, wato Hassan dan Ali ibn Abi Talib, da kuma gana da Fatima. Shi mahadidin yana dangantuwa ne zuwa ga rashi da an dogon tarihinsa. Al-Imam Ibn Kathir yace wa huwa Muhammad ibn Abdullah Al-Alawi Al-Fatimi Al-Hasani. Shi mahadidin sunansa Muhammad ibn Abdullah Al-Alawi, zuriyar gidan Ali ibn Abi Talib, Al-Hasani ta bangaren Hassan ba ta bangaren Husaini ba, Al-Fatimi nan da Fatima. Ko manzon Allah ya bayyana cikin hadisi yace shi mahadidin da baya da bambanci da sauran kowa da kowa, kamar sauran da magarin mutane yake, baya da wani abin da ya fice da shi, amma yuslihu Allah subhanahu wa ta'ala fi layla, Allah zai inganta halayyarsa a cikin dare daya da bambantar sauran mutane ta fuskar takawa da sauran Allah. Tunda zai zo mujaddadi ne, zai jaddada addini, ba wani sabon addini zai zo da shi ba, Qur'anin da manzon Allah ya bari da hadisi da manzon Allah ya bari da su zai aiki. Zai zo duniya ta cika da zalunci, ya yi kokarin samar da adalci a cikinta. Za su yi zamani daya da Annabi Isa alaihi salam, kamar yadda manzo Allah ya bayyana yace kayfa yakuna amrukum idza nazala fikum ibnu maryama wa imamukum minkum, ya al'amarin ku zai kasance lokacin da Annabi Isa dan Maryam zai sauka, a lokacin kuma shugaban ku yana cikin ku, da Annabi Isa da yake zai salla a bayan mahadi. Da bayyanar Annabi Isa da bayyanar mahadi da alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama manya, wanda ke nuna kusantowar kiyamar dab da dab, kamar yadda shi mahadi sahihan hadisi suka nuna shi, haka Annabi Isa alaihi salam sahihan hadisi suka nuna shi, kuma ayoyi suka yi isharar zuwa gare shi. Abin da ke ɗaurewa waɗansu mutane kai shi ne cewa su suna ganin Annabi Isa ya mutu don haka ba zai dawo ba, wanda babu wata aya ta cikin Alkur'ani ko hadisi sahihi na manzon Allah ko maganar wani sahabi ɗaya jal cikin sahabbai ingantacciya zuwa gare shi da ta ce Annabi Isa ya mutu. Kalmar da suke fakewa da ita ce kalmar al-wafat da Allah ya amfani da ita cikin Alkur'ani, ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru وجاعل الذين تبوك فوق الذين كفروا الى يوم القيامه ثم الي مرجعكم واحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. كلمه اني متوفيك تو كلمه الوفاه اتكي لارب سو كما تنا ده ماانوني كدوبا كوانا قاموس نا لاربتي cikin shahararrun qamus na larabci misali lisan al-arab wannan cikin mafi girman dukkan wani qamus na larabci ko tajul arus ko ka yi kasa-kasa irin su al-qamus al-muhit na Fayrus Abadi ko ka dauki as-siha ko muftar as-siha ko misbah al-munir, ya dai munjin ba amintaccen littafi bane ba, ba a dogaro da lugarsa wajen tabbatar da abu a matsayin larabci. Waɗannan su ne tattun littattafai na larabci tsantsa. Kalmar al-wafat ma'anarta tana kaiwa ta komo cikin ababe guda uku. Al-wafat yana zuwa da ma'anar mutuwa, al-wafatu na zuwa da ma'anar barci, al-wafatu yana zuwa kuma da ma'anar biyan bashi. Tawaffaitu hudaydi, na biya shi bashi na gaba daya. To kaga daukan ta kabata ma'ana daya daya zai zama kuskure, dan haka baka iya tantance mata ma'ana sai ka bi jerin sentence da kalmar ta zo, sannan ka san me take nufi. Jumlar siyaqul kalam wa sibaqul kalam هو الذي يحدد المعنى وانا زي تنتجي مكا معنى ده الله يتي يا إيسا إني متوفيك يا إيسا نين نكي قدر مكا جنبرش هو يا إيسا إني متوفيك يا كي إيسا نين نكي قدر مكا متوى بيتي ناكسي كبا نين ميكسي كدوم متوفي اسم الفائل دي wanda ismul fa'il ma'anarsa daidai take da ma'ana na fi'li mudari'i yadullu ala al-hal wal istiqbal, yana nuna abinda ake yanzu ko wanda za a yi nan gaba, amma ba wanda aka yi baya ba. Kaga ba ta nuna mutuwarsa,
ballantana ayat da ta zama kuma Allah ya dauke shi bar rafa'ahu Allahu ilayhi wa kana Allahu azizan hakima, ballantana hadisi cikin Bukhari da Muslim din mutum ya yadda zai kafa hujja da hadisin Annabi, baya cikin wanda suka tabe cewa shi zai kafa hujja da hadisin Annabi ba. Da haka da yayan wa musulmi waɗannan abubuwa gaba ɗayan su ma'aunar fahimtar su da yadda da su ayat al-Qur'ani da hadisin manzon Allah da maganganun magabata na farko musulman farko cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da tabi'ai da tabi'in. Da haka bayyanar mahadi alama ce cikin alamomin tashin kiyama, bayyanar Annabi Isa alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. Daga nan alama ta uku akwai bayyanar dujjal, wanda yadda mahadi da Annabi Isa suka zanto salihan bayi, dujjal kuma zai zama fasikin bawa, fajirin bawa, kuma cikin yan adam yake ba wai cikin aljanu yake ba, dan adam bai shi amma kangalalle mai yawan fajirci zai zo da waɗansu al'amura da suka keta hankalin dan adam. Ya ce sama ta yi ruwa a ga ruwa ya keji, ya ce ƙasa ta fito da tsirrai a ga ta fito da tsirrai, zai kewaye duniya gaba ɗaya cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, Makka da Madina sai kawai ba zai iya shiga ba, kamar yadda hadisi sai ya suka nuna. Zai zo mai ido ɗaya ne, kuma a nan a goshinsa tsakanin idan dama da na hagu an rubuta kafir, wato kafiri. Manzon Allah ce da wanda ya iya karatu da rubutu da wanda bai iya ba kowa sai ya iya karanta ba, dan Allah ya sauke wa mutane hujja a kansu kar wani ya bi shi bisa ga kuskure. Amma tare da haka za a samu waɗansu mutane su bi shi, to wannan manyan alamomi da cikin alamomin tashin kiyama. Daga nan alama ta hudu ta ƙarshe, buɗewar rana daga yamma ta fada a gabas, wannan aya ta nuna haka a ƙarshe-ƙarshen suratul an'am, yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira qul intaziru inna muntazirun. Wannan aya ta ce ranar da wani sashi na ayoyin ubangijinka zai zo, to a wannan ranar duk wanda bai imani ba sai a ranar imaninsa ba zai masa ba amfani, duk wanda bai tuba daga aikin sako sai a ranar shi ba tubansa ba za ta yi masa ba amfani, duk wanda ya yi musulunci amma bai fara aikin alheri ba sai daga nan to ko ya aikin alheri ba ya da amfani. Amma mai imani kafin wannan ranar, mai aikin alheri kafin wannan ranar, zuwan wannan ranar ba ya canja masa aikinsa, zai samu lada idan ya yi. Daga manyan alama ta daga cikin alamomin tashin kiyama, yadda aya ta yi ishara zuwa gare ta, haka hadisan manzon Allah sahihai cikin Bukhari da wannan sa suka yi ishara zuwa gare su gare ta. Da haka yayin waɗannan su ne manyan alamomi. To duk mai dana amfanin sanin wannan, mu gane wannan alama daga cikin alamomin tashin kiyama abin nufi, dan wannan ya nuna mana cewa ashe rayuwar mu ta duniya ba dawwammamiyar rayuwa bace, kada kuɗi ko mulki ko sarauta da kuruciya da karancin shekaru su ruɗe mu. Ubangiji subhanahu wataala zai tashi wannan duniya, akwai ta rayuwa banda wannan wanda muke ciki. Wannan rayuwar tana da farko tana da ƙarshe, waccan tana da farko ba ta da ƙarshe. Wannan rayuwar kwanaki da watanni da aka bamu dama ce na mai aiki, a waccan rayuwar babu aiki sai dai cin gajiyar aikin karɓar sakamakon aiki. Wannan shi ne kowane ɗan adam ake son ya fahimta idan ya ga waɗannan alamomi, duk lokacin da ya ga wata alama cikin alamomin ta jaddada masa imanin da ranar tashin kiyama, imanin da zai gadar masa da yin aiki na gari da kwazo da himma da jin tsoron Allah da tsare gaskiya da zama mai riƙon amana. Yayan uwa musulmi, a hakikanin gaskiya bayani akan alamomin tashin kiyama bayani ne mai tsawo kwarai da gaske, kuma ina ganin in na ce sai na faɗi duk abin da ya kamata in faɗa lokacin da muke ciki ba zai ishe shi ba, kuma na tabbatar mun dannade a zaune, kuma na tabbatar cikin maganganun da na yi za su haifar da tambayoyi masu yawan gaske waɗanda suke da alaƙa da wannan. To ya kamata in dakata a nan gurin, abinda ban riga na faɗa ba cikin tambaya kila mu cike shi cikin tambayoyin da waɗansu daga cikin ku zasu yi. Abinda na faɗa ya zama daidai, Allah sa mu yi tarayya a cikin lada ni da ku gaba ɗaya. Abinda ko na faɗa bisa da kuskure ko tuntuma har sai ina fatan Ubangiji ta Allah shi ya fi mu, kuma Allah shi nuna mana kurakuranmu da kun gyara. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله. الله اكبر.
saboda waɗansu da suke ba sa jin harshen Hausa, muna roƙon ɗan uwanmu Sheikh Abubakar Siddiq, Chairman of Chief Executive Officer na Commonwealth Grounds and Towers, zai ainihin zo ya dan fassara mana wannan lecture a taƙaice a cikin harshen Turanci. Allah Ta'ala ya masa jagora. Kana tabbatar da shi. Taƙaitaccen bayani na abinda lakcin malam ta kunsa game da alamomin tashin kiyama wanda Sheikh Abubakar Siddiq ya gabatar da shi. Da yake lokaci yana tafiya kuma tambayoyin da aka rubuta suna da yawa, idan da za mu ci za mu karanta su kuma ya bayani a kansu, tabbas za mu kai magana ba a nan ba a tashi ba. Saboda haka mun sanya ƙa'ida na farko, za mu karanta tambayar da take ta shafi abin da malam ya yi wa'azi a kansa, shi ne a kan tashin kiyama. Sai dai abin da ba ka rasa ba, idan mun ga cewa tambayar tana da muhimmanci ƙwarar gaske, za a karanta ta. Haka kuma idan mutum bai ji tambayar, saboda Allah wani ya tambaya masa domin mene tambaya ya sanya, lallai za mu ɗauki ɗaya daga cikin ta mu karanta, saura kuma su hankali. Wanda kuma ji tambayar, saboda Allah muna ba da haƙuri, ba wai mun ainihin raina tambayar sa bane, sai dai kula da haƙoƙi da suke tattare da mu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya yi mana jagora. A zan fara tambaya ta farko, wanda mai tambayar kuke cewa malam, wace shawara za ka bai wa al'ummar musulmi game da watan halin da ake ciki a yanzu na zancen kace alfasha za ta yaɗu, kuma auren namiji namiji kenan, homosexual sexuality yana faruwa a Turai, kuma ana so a kawo shi ƙasar nan, har ma an gabatar da shi a majalisar dokoki. Shi ne ita ce tambayar malam, wani shawara kake bai wa musulmi da wannan matsala? Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Shawarar da ta zama wajibi mu faɗawa junan mu ita shi ne ɗaukan matakai ta hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko, kowane mutum ya ɗauki mataki a karan kansa da iyalinsa, inda Allah ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. A karan kanka ka zanto ka yi ƙoƙarin karantar addininka da fahimtarsa ta hanyar karatu, kuma ka koyi addinin a wurin malamin da kake tsammanin ya yi wa addinin kyakkyawar fahimta. In ka kai matsayin ka yi karatu da rubutu da kowane yare, to ka karanci abinda mawallafa amintattu suka rubuta game da addini, ba waɗanda mawallafa ƴanci ranar addini suka wallafa ba. Domin Turawa suna yi mana dabara wajen shiga su karya mana addini ta kowace fuska, za su yi suna da musu rubuce da dama kan addinin mu, kowane irin ababai kuma su bayar da analysis game da shi a mahangata su, ba a mahangata addinin mu ba, amma kuma da sunan addinin mu. Har su buɗe website da dama a cikin internet da sunan yada addini da su dan su cutar da mu, ko su samu waɗansu ƴan barandan su na cikin mu waɗanda suke yin aiki gare su, waɗanda amintattun mu ne, su rinka fassara mana addini a mahangar da Turai take so a hange shi. Su yi ta kuskure ma da gyaran fuska game da ayoyin Alkur'ani ko hadisan manzon Allah ta hanyar ba su gurguwar fassara. To a nan idan ka ɗauki mataki, na ɗauki mataki na in karanci addini na ta hanyar da ta dace, sannan kuma in baiwa matana da ƴaƴana tarbiyyar addini ta hanyar da ta dace, to mun samu wata garkuwa da kariya da za ta kare mu daga irin waɗannan fitintu. Idan ka karanta addini kyakkyawar karanta, matarka ta karanta, ko ka sanya ƴaƴanku a makarantu da ake karantar da addini, ko dai irin makarantu da ake da su a zamanance masu garwaye karatun boko da tarbiyyar addini, mu yi ƙoƙari ya kasance irin wannan makarantu ne ƴaƴanmu za su yi karatu. Kar mu kai su a makarantu waɗanda suke na tsantsar boko, ko musamman idan ya zanto cewa makarantu ne kiristoci. Sai fa in ba mu da zaɓi a inda muke, ba makaranta ɗin wadda za ta garwaye tsakanin boko da addini,
matakar akwai babu da wani uzuri a gaban Allah ranar tashin kiyama. Duk goko da za su fara siya kai fa rayuwarsa kenan tana duniya. Addinin nan shi ne abin da za ta yi shi ranar tashin kiyama. Kuma karatun addinin nan shi zai ba su kariya dukkan wani baguwar tunani da za a zo a gurɓata musu aƙidar su ba zai ci nasara a kansu dan an ba su tarbiyya ta addini da karatu na addini. Idan yaranka suna makaranta ta boko tsantsa da safe to ya kasance da yamma an tsara musu yadda za su yi karatu na islamiyya mai kwari to wannan zai taimaka wannan mataki na farko kenan tunda Allah ce ya yi wallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara ya kodan da suka yi imani ku tsare kare kanku da iyalinku daga wuta. Mataki na biyu wanda za mu ɗauke shi a matsayin jama'a wakilai da muke da su a majalisar dokoki ta tarayya ko ta jiha a majalisar dattijai ya kasance lallai suna wakiltar mu ta hanyar bukatunmu da suka shafi rayuwa da bukatunmu da suka shafi addini. Kawo irin waɗannan dokoki daga United Nations a zuwa farlanta su a cikin majalisar dokokinmu ta ƙasa fara amince su zama doka za a iya yin hakan ne idan ya zanto wakilanmu ba sa wakiltar mu da haka yana da kyau mu yi hattara game da wannan in har akwai wannan wakilci na gari daga wakilanmu majalisoci a majalisar tarayya da na jiha babu yadda za a kawo wata doka da za ta iya cutar da mu kaga yanzu dokokin da aka kawo mun zana da waɗansu 'yan majalisa tun kafin zaɓe na 2003 muka faɗa musu illar da suke zuwa dokokin da kuma gudunmuwar da ya kamata su bayar mun yi wannan zama da su ne karkashin Supreme Council for Sharia in Nigeria kuma duk suka abinta cewa insha Allah ba za su bari wannan dokokin su kai labari ba kuma abinta kai da bakin ciki daga ƙarshe an tabbatar da dokokin kaga wannan abin da ke nuna warisin kishi da kuma mu kanmu mu kanmu muna da sakaci dangane da wakilanmu wakilanmu fa sun je ne don su yi mana hidima amma ba ma neman hakan a wajensu yaushe aka taɓa samun mutum 10 ko 15 ko 20 ko 30 suka je suka yi parking da motocinsu a kofar gidan wani ɗan majalisa lokacin da ya zo constituency ɗinsa suka ce a matsayinmu na wakilanka ba mu yadda ba da wakilcinmu da kai domin ka je ka amince da doka ta kaza da ta kaza da ka cuce mu a wanda ke wannan asali ma da yawa daga cikin mana idan an tambaye wanda da cikin kai din a wani constituency kake ko kuma waye wakilinka a majalisar dokokin tarayya ko waye sanatan ka dake wakiltar unguwar da kai kake zaune kin ma wani bai san shi ba ballanta na ya san wani sako zai je isar masa a wannan majalisu. Muna da karanci na abin da ake kira wayewa a siyasance political awareness din mu yayi kadan kwarai da gaske dole ne sai mu wayar da kanmu da kuma yadda za mu yi hakan shi ne dole sai an samu haɗin gwiwa tsakanin malaman addini da 'yan boko masu kishin addini don ya cicciko da al'ummar ta samu wakilci da gari in ba wanda aka samu ba za mu yi ta shan wahala. Amfanin ka tsare kanka a gida ko ka tsare iyalinka a gida ka kula da su wannan dan saboda shi ne abin da yake ɗaukan kaso 70 ko sama da haka cikin 100 na baiwa 'ya'yanka da kanka kariya daga fitintunun wannan na zamani. Amfanin wakilci a majalisa don kar a kawo dokokin da tasirinsu zai bayyana a nan gaba ko da bai bayyana ba a yanzu to dole sai mun haɗa waɗannan guda biyu sannan za mu iya cin nasara. Wato nan gurin kaga akwai aiki na malaman addini akwai aiki na 'yan boko masu kishin addini akwai aiki na ƙungiyoyin addini yanzu a ce ƙungiya kaza reshen birnin tarayya Abuja ta nemi wakilai da suke wakiltar wannan bangare musamman musulman cikinsu ta zauna da su cewa ga fa irin wakilcin da ake son ko haɗin kan ƙungiyoyi kaza na birnin tarayya ta Abuja ko na jihar Kaduna ko na jihar Kano da haɗin kan wannan ƙungiyoyin da wakilcin kowace ƙungiya sun kiraye wakilansu da suke wakiltar jiharsu a majalisar dokoki ta tarayya ko a majalisar dattijai ta tarayya don su faɗa musu bukatun da ake son su kare da kuma abin da za su yi yaƙi da shi cikin dokokin da za a kawo su yi wa mutane illa dole za su ansa domin dukkan waɗanda aka kira aka faɗa musu suka ƙiyarta aka ce ga wata juma'a an ɗauki makon juma'a guda ɗaya ana tsine musu albarka
kuma wannan yayi zafi da yawa ana gargadin su ana jin hankalin su kafin a fara tsirewa dole wannan zai taimaka to amma muna da saki tsirewa kwarai da gaske don saboda haka kar mu tsaya mu kalli abin ta bangare ɗaya mu kalle shi ta dukkan bangarori kuma Allah zai yi mana da makata ila in na ce karanta malam an san zai ɗau lokaci in ba da shawarar kila malam zan karanta mai don ya ɗauki tambayoyin sai biyu su ɗaya bayan ɗaya kila zai fi sani yawan su na lokacin da zai ba su in ce malam ka yi maganar kaɗe-kaɗe yawancin suna daga cikin alamomin tashin kiyama to yaya maganar kaɗe-kaɗe da ake yi a lokacin aure ko kuma bikin sallah sannan da gaske ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa gaya wa nana Aisha cewa kar su zauna shiru su ɗanyi waƙa a lokacin wani biki ma'ana wai su ɗanyi ɗan walwala malam da Allah yana son bayani akan yajuju da majuju wani ta ce malam da Allah a taimaka muna watan da addu'a ita addu'a take nema da yan uwa musulmi Allah musu assalamu alaikum malam menene matsayin wanda yake cewa watan shi tunda ka yi magana a kansa ya sa ya ce an samu musulmi na cewa da ya jefa wa musulmi gala ya jefa wa kafiri malam ina son a man bayani ka yi magana riba a daga cikin alamomin tashin kiyama to akwai waɗansu kamfani a yanzu da suke sayar da wani abu da ake kira slot za a ba za ka sa kamar 45,000 kowane wata za a baka 40,000 450 za a baka 40,000 constant suka sana'a suna a nan to amma wannan riba da ake constant babu canji ne matsayinsa kaji malam game da riba har yanzu ya halatta mutum ya sayi abu daga Kano naira 100 yanzu ya ninka shi kamar ya sayar da shi 500 ninki 5 malam a taimakawa a bai a yi muna a tunatar da yan uwan mu mata game da hijab saboda da yawan su sai ka ji suna cewa so hijabi yakan mai da su ƙauyawa saboda haka ba za ka sassa ya jabi sai lokacin mutuwa ko kuma ainihin lokacin da mutashin hankali ya faru wannan kuma ya ce menene ake nufi da dajjal wanda ya kai ga har manzo Allah ya umarci mu mu tsare da shi mai wannan tambaya ita tana son ko kuma yana son ya san matsayin da ake ciki game da Jaiz Bank kuma shin wani matsayi ko mataki malamai ko kuke ɗauka a yanzu game da wannan Jaiz Bank a ƙara mana bayani kuma menene ya kamata rawa ya kamata yanzu musulmi su sake takawa domin tabbatar da Jaiz Bank mai wannan tambaya yana so ne ta san wai ya halasta mace ta rina gashin kanta zuwa ne kala wanda ba baki ba kamar ta sanya masa lilli ya ja ko bai halatta ba malam ka yi maganan yawan samun kaɗe-kaɗe da sauti da zai yi wacce a ƙarshen duniya yana cikin alamar tashin kiyama to yanzu wani shawara za ka ba mu game da handsets da suke da kaɗe-kaɗe ga su nan barkatai kuma yaya ya kamata mutum ya ajiye kuɗinsa idan ya ajiye a banki shin ya halatta ya ajiye ya bar masa ya bar su kar ya karɓa ko kuwa
ita menene ka'idar shari'a game da wa'azin mata da suke zuwa gari gari ko wuri wuri ko unguwa unguwa ala ina su da Allah ayi man bayani cewa kaddara na abinda Allah ta'ala ya rubuta zai faru shin da gaske ne addu'a na iya canza ta amma wannan tambaya shi ma baya cikin ainihin zancen tashi ya amma kace me hukuncin matar da haila ta dauke mata lokacin alfijir yaya zancen sallar su bane wannan ma yana da muhimmanci don cewa ta yi ita ce take tuka mota da kanta kuma da yar ta ciki sai ta samu accident kuma yar ta mutu shin akwai kafara a kanta sannan wannan mata ce zancen riba da aka yi na cewa cin riba na daga cikin yawaitar riba na cikin alamin tashin kiyama to malam yanzu ya matsayin ma'aikatan gwamnati wanda ake sayar masu da gidaje yanzu kuma an haɗa su da banku na malalli akwai riba a ciki wannan kuma ya ce to malam da Allah ya mana bayani game da hukuncin sayan shares hannun jari a banki ko kuma a kamfani malam kai maganar dawa annabi isa cito idan ya dawo zai dawo matsayin annabi ne ko kuwa a matsayin mabiyin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam sannan ya ce malam gaskiya ne manzon allah ya ce wai mutuwar shi da tashin kiyama ba zai wuce shekara watan bambancin sa tsakanin mutuwar da tashin kiyama ba zai wuce shekara 2000 ba ko akwai hadisi ba mulki kuma an ce alamomin ne tashin kiyama sai mu gane wannan babu 23 kenan din tambaya 23 tambaya 23 kenan ina ga umar su haka to da wannan sai ya kuma sai a bari wannan malam ce tambaya tun da san dan yawa da Allah wanda ba samu a karanta nasu muna ba su hakuri Allah ko sai lokaci ba abin nan idan mun gama wannan da wuri za a sake yin shike mai tambaya ta farko dangane da sauraron kaɗe-kaɗe da wake-wake da kuma alaƙar hakan da wajen biki mu gane cewa kiɗa da waka asalin hukuncinsa haramun da ya kaɗa sai a wurare biyu aka halatta shi wuri na farko a wurin biki wuri na biyu a ranar idi kuma a waɗannan wurare guda biyu wurin biki da ranar idi an halatta wa mata kaɗai ne ba tare da namiji ba shi namiji ko ranar biki bai halatta ya yi kiɗa ba ko a yi masa kuma ko ranar idi bai halatta ba namiji ya yi kiɗa ko a yi masa kiɗa amma su mata a ranar biki za a kai bikin wance babu laifi su yi kiɗa a inda suke so kaɗai ne mata ba ɗa namiji da mai kiɗan da masu sauraron kiɗan duk mata ne wannan shi ne gaskiyar zance karfajin ku gaito san ɗan indo ku ce ma da jamus ya ce ba gaito sa'i da gori tun daga jamhuriyar nijar a ce ma da jamus ya ce in mata ne za su yi kiɗa su kaɗai su yi waƙa ya halatta hadisai duk sunan haka cikin sahih bukhari
hadisin ranar idi mata ne suka taru guda biyu yan mata a dakin ummuna Aisha suna kiɗa a ranar idi manzon Allah kuma na kwance sai ɗaya daga cikin sahabbai ya shigo shi ne sayyidina Abu Bakar ya ce yanzu ga rayar shaidan a gidan annabi a mizmari shaidan fi baitin nabi sai manzon Allah ce da'ahuma ya Abu Bakar fa inna li kulli qaumin ida alai su ya kai Abu Bakar kowane mutane suna da idi ranar idi sai ka kyale su saki malamai suka ce fiqhun hadisin da nuna annabi bai cewa Abu Bakar ai ba ga rayar shaidan ba ce ba amma ya nuna halaccin abin ne kada a yaushe ranar idi kaga illatul jawaz shine yawmul id da zarar idi ya wuce kuma ko da su mata bai halatta su taru su yi kida su yi waka ba na biyu wanda shi kuma shi ma na cikin sahih bukhari ɗaya daga cikin mata a lokacin annabi aka auren da ita aka yi ta gidan miji manzo Allah ya je har gidan inda take saboda mata sai bai falala sai ya tarar da ƴan mata suna kida suna waka ko bai hana su duk hadisin da cikin sahih bukhari wancan hadisi ko na Aisha wanda yake maganar annabi ya ji waɗansu suna waƙa za a kai amarya shiru ba annabi ya ga taron mata ya ce waɗannan ba aka ce ai amarya suka kawo gida kaza ya ce ta ko ba sa cewa komai ai ita amarya makaranta kan sai da waƙa su yi waƙa mana ta ce manzo Allah me za su ce ya ce su rika cewa mana ataynakum fahayyuna nuhayyikum walau lal asmaru sara ba idan akar maqal manzo Allah ya faɗo da su kalmomi da yace ga abin da su faɗa kaga kalmomi ne waɗanda suke da wargi da dauke wa juna kewa ataynakum ga mun zo fahayyuna nuhayyikum ku gaishe mu kuma mu gaishe ku kalmomi ne da wargi haka manzo Allah ya faɗa wannan hadisi ne sahihi da haka idan mata suna zuwa da'ira su kadai suka yi wannan babu laifi amma bai halatta da miji ya shi ne tambaya ta biyu ya juzo majus su ma zuwan su alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama ko manyan bambate su ba a nan saboda ba ni lokaci wadatacce da zan ce na faɗa dukkan alamomi kuma an ambace su a cikin suratul kahf qalu ya zal qarnayn inna ya'juj wa ma'juj مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا ما أم بجسكين سورة الأنبياء حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينزلون وقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في ضغط من هذا بل كنا ظالمين قالوا هنا مثلا لو من تاسم قيامة أم بجسو a cikin suratul anbiya amma a suratul kahf an ambace su a matsayin labari na faruwar su tun a wani lokaci na baya da haka dai ya juzo majuzo waɗansu halitta ne su ba sa cikin jinsin bani adam kamar yadda waɗansu malamai suka faɗa amma dai halitta ne kuma zuwan su nan gaba alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama waɗansu kuma suka ce su ma jinsi ne na ɗan adam tun da ba aljanu bane ba su haka waɗansu malamai suka faɗa idan muka kyale na burka da kidai dai kun ga zamu rushe wanda muka tsara a nan gurin ko ba haka ba kai hakuri dai Allah ba kuma zan ba wani dama ke baiwar Allah da ta nemi addu'a muna yi mata addu'a ta fatan alheri ita dukkan wani musulmi da yake da wata bukata ta alheri yake son ta biya ubangiji ta ala biya masa bukatarsa ko yake da wata matsala ta tsaya masa a gaba take damunsa ubangiji ta ala ya kawar masa da wannan matsala tambaya ta hudu wani yake cewa gara mutum ya zaɓi wanda ba musulmi ba da zaɓi musulmi wannan kuskure ne wannan kalmar Allah ya nuna da musulmi da wanda ba musulmi ba za su taɓa zama daidai ba la yastawi ashabun nari wa ashabul janna ashabul jannati humul faizun afa man kana mu'minan kaman kana fasika Allah ce la yastawun amma alladhina amanu wa amila salihat wa lahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها ويعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون الله تبارك وتعالى زمان دي بيانا كي كرو كتما هر غارة كي كافي في تكافي ني باكا مسلم دي دي تاو ما إذن كي كاكري تا قرآن ولن تناكم كافي في تكافي ريكا مسلم أبن دي كي يهموني وانا بعد دي بني إذن ودن نكر مؤمن مثلا ما أبن دي سابا ما تيغبا سياسة kai kakan dauka ci gaban ka shine
gyaran shugabanci. In wani shugaba ya zo wanda zai baka kwangila, to gara shi da kowa. In wani shugaba ya zo wanda zai hana ka kwangila, to gara kowa ma da shi. To wanda yake mu'amalantar al'amura a wannan kaga yana da tunani kuntatacce. Ni ba na kallon gwamnati ko mai mulki a matsayin mai na samu a ƙarƙashinsa. A'a, zan kalle shi ne a matsayin mai muka samu a ƙarƙashinsa. Me ni da jama'ata muka samu. Ka iya samun wani mai mulki ya ware ku goma da yake kune fitattun mutane ya yi muku wani gata cin hanci ya ba ku dinya murƙushe sauran al'ummar ku. To me amfanin abin da ku samu ku da ƴaƴanku? Saboda ya karya al'ummar taka ta gaba ɗaya, ba ku da future, ba ku da makoma. Kuma daga lokacin da mulkin ya kare za a gane kuɗinka ba su da amfani. Abin da ka mallaka ba ya da amfani. To shi ne illar da mutane ba su hangowa. Kullum mu kalli me muka samu a matsayin mu na al'umma, me na samu a matsayin na ni kaɗai ba. Sai lokacin da muka canja wannan tunanin, sannan ne za mu iya ci gaba. Allah ya ganar da mu. Sai tambaya ta biyar, wanda suke tambaya dangane da wani kamfani da yake karɓar ko yake sai da hannun jari na naira 400,000, aka ce kuna wanda za a rika ba mutum ribar naira 40,000 kowane wata. Dan uwa da dama sun yi waya daga nan Abuja, waɗansu daga Lagos, waɗansu daga ina ne. Cewa dai masu kamfanin waɗansu Larabawa ne, kuma harkar da suke yi harka ce ta mai. Mutum zai bayar da 400,000 kuma duk wata a ba shi naira 40,000. Amma wani lokaci kuɗin na iya raguwa idan ko an yi yajin aiki ko an yi hutu ko menene zuwa naira 15,000 ko 20,000. So wannan ya halatta ko bai halatta ba? Amsar da yake bawa shi ne bai halatta ba. Ba a tantance riba in za a shiga business. Saboda akwai yiwuwar a same ta, akwai yiwuwar a kasa samu. Akwai yiwuwar a samu sama da yadda aka yi tantance. Akwai yiwuwar kuma samu ƙasa da yadda aka tantance. To kai ka tantance tun kafin ka shiga. Ka zama naira 400,000. Duk wata za a baka 40,000. Ma'ana wannan 400,000 naka ko 100,000 ta kawo kai dai 40,000 za a baka. Ko miliyan ta kawo kai 40,000 za a baka. Wannan ba daidai bane. Ka'idar da manzon Allah bar shi ne al-ghunmu ma'al-ghurbi. Dole a yi da riba kuma a yi da faduwa. Yawanci muka lura cewa waɗanda suka yi Larabawa ne. Da Allah mu daina rubuwa da wannan, ba zama wayayyu a addini. Dan Balarabe ya yi abu kawai sai ya zama addini. Shi fa addinin Qur'ani da hadisi shi ne addini, ba Balarabe ba. Larabawa suna da farala cewa su jinin annabi ne, amma a cikinsu aka samu Abu Jahal, aka samu Abu Lahab. Shikenan, sai mutum ya koyi da Abu Jahal, yanzu akwai waɗansu mata ma da sun kalli gidan talabijin, sai ga Balarabe ya ba hijabi, sai to Larabawa ma ba su hijabi. Kabarin ku daidaita. Magana sai ta kaba Allah ba roka ko da wani ya saba masa. Saboda kasancewar Laraba ba shi ke nuna abin da suke daidai bane ba. Kasancewar mutum ko babu Laraba ba shi ke nuna abin da ya yi kuskure ba. Kowane mutum za a auna maganar sa da aikin sa da sikeli na Al-Qur'ani da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ka'idar riba akan bar ta ne a buɗe. Zan ba da naira 40,000 za a yi kasuwanci. Sawan kamfani na ba kai na ba kai ne ka je kai kasuwanci. Amma za mu yi ittifaki akan percentage. Duk abin da wannan naira 40,000 ta kawo, to ne zan dauki kaza kai ka dauki kaza. Kaga in naira 1,000 aka samu za mu raba ta ne gurgudan wannan kasan da muke. In naira 2,000 aka samu, in naira 100,000 aka samu, in ma ba a samu ko ba kuma na san ba da komai kira. Wanda ita ce ka'ida ta musulunci. Sannan mutanen yanzu suna da wahalar lamari. Ta yi wa mutane su ce ga business ɗin da suke a fili don su je hankalin ka, amma a ƙarƙashin ƙasa kuma suna yin wani abin na daban. Ta yi wa su tara kuɗin wancan 100,000, wancan 100,000, kuɗin wannan, rabin kuɗin su yi wannan da su, su ma rabi su ajiye a banki. Bode deposit account suna karɓar riba. Duk za su yi wannan. Ba ka da cikakken details na da kuke yi. Sai abin da suka nuna ma a fili, addireshin da aka baka na fili kake kallo, amma ba ka san ƙasan ba. Wani aminci kake da shi 100% cewa lallai daidai za a yi da shi. Duk kuma wannan abin da za mu yi fita daga wannan shi ne. Musulmanmu mu tsara hanyoyi mana na tattalin arziki masu yawan gaske da Allah tsara mana. Mu aiwatar da su a aikace. Wannan shi ne abin da ake rasa ba. Kullum dai ni magana ta ina ganin shi bayan da muke da shi rashin samun wata kwakwalar alaƙa ta aiki tare ce tsakanin masu karatun addini da kuma yan boko. Yan boko sai su bangare gefe guda su yi bokon su zalla wanda ba sa garwaye shi da addini sai yan kaɗan su. Masu karatun addini waɗansu sun karance shi da kyau, waɗansu kuma sun karance shi a gargajiya. Su sarka shi da gargajiya. Kaka ba ta za a yi mutu gaba cikin irin wannan yanayi.
sai lokacin da ya kasance akwai wani zaure da ke hada mana tattaunawa kowa ya karu da kowa a fuskancin rayuwar da challenges din da ke cikin rayuwar gaba daya da karfi daya to sannan za a iya cin nasara tambaya ta shida me hukuncin mutum ya sayo abu naira 500 ya zo sayar da shi naira 1000 ko 1500 shari'ar musulunci ba ta iyakance maka riba ba idan ka sayi wannan glass din naira 100 ya halatta ka sayar da shi 200 ko 300 ba wanda ya ce maka riba kan ta wuce kaza hujja ba za Allah ya dauki dirhami daya ya biya wa jabir ya ce je ka sayo mun doki a kasuwa jabir na abdullahi ya je inda ake sayar da dawaki ya sayi doki mai kyau dokin ya kayatar da shi kuma sai ganin mutane kamar ana sha'awar dokin da ya koma gefe guda shi ma sai sai na mai sayan doki sai wurin zo suka yi ciniki dirhami biyu kaga ya sayi shi dirhami daya ya sayar nawa ya ninka kudin gwamnatin kawai ya karbi wannan dirhami biyu ya sake ɗaukar wannan dirhami ɗaya ya sake sayo dokin dirhami ɗaya ya je kaiwa annabi dokin sa da dirhami ɗaya sai manzo Allah ya ce ya aka yi haka ya ce kaji yadda aka manzo Allah ya karba ya sa masa albarka a wannan hadisin sai muka samu fa'ida biyu ɗaya tun kun fitowa fili wanda kuka yi kafara don ita ta biyun ma kuwa yi kafarar wanda ta fi fitowa fili ita ce ya halatta mutum ya sai abu ya ninka riba ko to amma waɗansu hadisai na daban suke cewa da mu mutum ya auna abin da zai sayar tsakanin abin da yake tushe ne na rayuwa ginshiki ne na rayuwa irin essential commodities kana sayar da kayan abinci kana sayar da magani kana sayar da wani abin da dole rayuwa sai da shi to ka zama mai sauki a lokacin ka hakura da karamar riba ya fi in ka sa babbar riba ba za a ce haramun kai ba amma ka hakura da karama shi ya fi yanzu mai sayar da gero da masara da dawa da magani baya daidai da wanda yake sayar da agogo da wanda yake sayar da sarka da wanda yake sayar da zobe zobe kam idan kai shekara ba zobe a yasan ka sai me in kai shekara ba ka da agogo kuma sai me ba dole rayuwa bane ba amma ba yadda zai mutum ce ya yi shekara ba ruwansa da shinkafa ko alkama ko masara ko madara ko sauran bukatun rayuwa to wannan manzo Allah ya ce rahimallahu mar'an samhan idza ba'a wa samhan idza ishtara wa samhan idza iktaba Allah ya ji kan bawa wanda yake mai saukin hali lokacin da ya je saya mai saukin hali lokacin da ya tashi sayarwa mai saukin hali idan ya je karɓar bashi ga wanda yake biya wannan ana son ka zo mai saukin hali amma abu na biyu da hadisin ya nuna shine ya nuna cewa ashe idan na baka kuɗi na ajiya sai kai kasuwanci da su ba tare da izini na ba kuma ka samu riba wannan ribar da ka samu ta wace ne mai kuɗin ko ta kace kai ko ta wuce mu biyu za mu raba jabir ya je ya sai doki ya sayar da kuɗin annabi ba tare da annabi sai ba aka samu riba ya rike ribar hannun shi ya sai a raba zakiya sai kawowa manzo Allah ya karba ko bai karba ba shikenan yanzu in na baka ajiyar kuɗi da